Hello friends, top best movies of the week. Sababbin fina-finai na musamman da suka fita a wannan satin. Muna ƙara sanarwa da mutane cewa duk mai buƙatar sababbin tsarurrukan mu fa yanzu ƙofar mu a buɗe take, sannan muna tura duk wasu fina-finai da kuke ganin muna kawo muku a cikin YouTube ne kai tsaye yanzu a cikin group ɗinmu na Telegram. Muna da tsari na musamman wanda a ciki yanzu muke saka duk wasu sababbin fina-finan mu. So duk mai buƙatar fim ɗin mu kai tsaye yanzu ya yi mana magana mun shigo da sababbin tsaruka wanda za ku ji daɗin su. Ko a ina kake a faɗin duniya muna da tsari na musamman wanda za ka iya shiga kuma za ka iya samun duk wasu sababbin fina-finai. Kamar yadda kuke gani wannan duka sababbin fina-finai ne wanda suka fito daga kamfanunuwa da dama, kamfanin Sultan, kamfanin Mega, kamfanin Yusuf Zamani da ma sauran kamfanunuwa. Wannan fina-finai su ne na musamman kuma fitattu a cikin wannan satin. So duk mai buƙatar yin kasuwanci da mu muna da tsari na musamman sai ka ɗauka lambar wayar mu sannan ka bibiye mu domin jin ƙarin bayani akan yadda tsarurrukan mu suke. Mun gode. Kamar yadda na yi bayani wannan su ne the best top 10 movies of the week wanda muka zayyano muku, sannan wannan shine tsari na musamman wanda muke tafiya da shi yanzu gurin tura duk wasu fina-finan mu. Mun gode. Mai buƙatar tuntuɓe mu akwai lambar wayata akan wannan bidiyo, sai mun ji daga gare ku. Mun gode.